aka kama wani yaro wai ya ɗauki waya na tambaya aka ce wai sunansa Muhammadu. Na ce to a ɗauko shi a kai shi ofishin 'yan sanda su masa hukunci, domin halayensa ba su yi kama da ɗabi'un annabi ba. Yanzu saboda Allah sai a rika saka wa mutane sunan Muhammadu suna yin iskanci da alfasha da sace-sace da abubuwa. Ai ba a daraja sunan ba, a cire musu sunan. A karatunmu na gaba malam yake cewa innamal a'malu binniyat, a wata ruwayar yace binniyat, aiki da za ka yi a koma menene sai ka yi niyya da shi ne Allah yake maka hukunci. Saboda shi Allah, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. A karatunmu na gaba za mu goge rubututtukan jikin kafet, ba da muna tsoro ba ko mai kuskure, a'a za mu goge ne saboda cece kucin yayi yawa, kar a ga kamar mai girman kai insha Allah.